ƙara ma imani Allah kuma ya ƙara ma martaba. Ai yau idan na je gidan shargalle bai zan fanda marawa. Yau in na fara rawa sai ugu na ya fita. Ai in da so kake kayar ne ka kwatalle ka tara ka bodara ka babbaje ka bode kai warka ki ka wani lafiya lantarki kai gidan shargalle Allah ina tara karuwai ina tara yan daudu ana gwagwatsula babu abin da basu faɗa ba. Wannan muka da aljanna kace ka san na yi fashi na ya bushe. Dan gidan malamai ne Baka cizo Allah da ya kiyaye. Allah ya tallace. Kai kuma me zan yi da kai? Da Allah ku tashi ku bani guri in wuce. Ake ni ma da mai zan dake abu kuma buta. Kai da Allah malam saurara mu. Ka gaya musu a agege mu ne da kwalakin iska. Kware kuwa. A nan muka kula biyar mu. Kware kuwa. Ka manta a nan kai rawa tsanana.